sosai haƙuri, komai kake biɗa rayuwa sai ka yi haƙuri. Ko a cikin so da uzuri, ismi na kiɗan ƙara haƙuri. Sani a ranki na zam ɗan gari, sun ki a zuciya ya ayari. Allah yarda na zama adali kan soyayya ta da ƙanwata. So ne ko kuwa ƙauna, ko a ina ni take zance. In ta zo ta furta wannan ne kuma sai ta susuce. Akan ƙauna akwai zance, zan so kuma ku tantance. Da raina akwai ƙauna wacce ta kama ruhina. Na shiga so da safiya na samu zinariya. Yar mutunci wannan ai ba tariya. Duk lafazinta yana fita ne daga zuciya. Sakonnin da kana ki ne kin yi sarauniya, kana tattaro daga zuciya. Kin san da so a cikin takwarai har ya shigen jijiya. Dan Allah ki nuna agaji, su na kice sai da ni. Zan yi wa albishir kibiyar ƙauna kwai siri ta shiga raina. In an ce biki budiri sai in tuna ran da zan rakashe. Ki zauna kina raina, zuciya na baki adana ta abar ƙauna. Ga hannu na jani, jana ki adana mai suna. Tunda kina faɗa na kike so. Kar da kice a'a a gurin ki akwai da'a Yasmin. Da na same ki za a kira ni da mai sa'a Yasmin. In na rasa ki na yi rashin sa'a Yasmin. A bar mi nake to an huta Yasmin. A wurin ki nake buri Yasmin. Suna abar ƙauna ƙanwata, ni na ce Yasmin, ni na ce Yasmin, ni na ce Yasmin.